because I'm gonna hunt you down like a lion hunt his prey and tear you into tiny pieces. Believe me and believe you, Misa Aima. No, ne kasance a ciki 90% 10% gaskiya ka so kanka da yawa 80% gaskiya ba zai yiwu ba 85% saurayi na ne fa 70% gaskiya sai dai mi 50-50 Awawa ce tende fa hanyar rafi sai ta canza ta tafi kure dukun unguwa gaggasa ta ga hanyar wannan lissafi ka tana so adadin lokutan da na shace ta rayuwarka a Lagos a Alabaragu ne fa road ka raba kafa a kaina ya maja ushudi ka raba kafa a kaina igudu road ujuta ka raba kafa a kaina ai ke jama haka haram haram haram